kamar yadda muke faɗa Alhaji Garba Isu ɗan majalisar Gwale ya ce a gaya wa Tijjani Gandu ya biya maka kujerar umara a wannan waje kuma ya ce to Alhaji Garba Isu Tijjani ba iya tafiya sai shi nan ka duba mana to ana bana hakuri to muna yi wa honorable Shitu Marafa barka da zuwa shi ma masoyin Tijjani Gandu da Alhaji Aminu Afuno da Alhaji Jamilu Police duk ma masoyin Alhaji Tijjani Gandu ne. Wannan wakan da muke jira a wannan wajen na faɗa da mutum wanda da musaci ko ana cin abinci ko ana shan ruwa ko ana tattaunawa Alhaji Tijjani masoyi ne duk da sabo da jam'iyyar ta shiga sunan da ya shiga suni na don Alhaji Tijjani a kaso 100 ya ba da kaso 20 ba gani ya raba min ya ce kaso 80 to wannan da kowa da gudunmawarsa amma Alhaji Tijjani Gandu ya ba da gudunmawa ne mu je zuwa farin sarki kamar yadda aka faɗa ya gajiya alhamdulillah masha Allah
ya faɗi. Zuciya ta jagoran mai sama da zama da sama ba. Wanda zama kan zama ba. Wanda sama biyo baya. Wani iya yayi Raswana uwar lissafi kayi mai bakar kwanya. Magana ake da siyasa kai ne gaban su ba wani ba. Kuma ba za su karkaba karin da daga musu hanya ba ta da tafo hanya yau mai kano da dokin kwankwasa Allah idan su sai ta mare da da buzun kura balle na ballafa jaja da ina mutuwar su garin da wari da sauki ba da sun yi suluni don sun bi da rakani sun karanta da sai yaji baya ana da dadin wani sama da na amana gida? Baya ci